shine kawai ka tabbatar ka yi downloading din cheaper cash, sannan kuma ka tabbatar kana da Binance da kuma bankin da aka yi shi tsakanin Binance da cheaper cash, just normal cheaper cash da kuma Binance account kamar yadda kuka sani. So ka yi sau 30, wannan shine profit da zaka samu kawai a rana ɗaya. That means kenan idan ka amfani da 100k, to ka kaddara idan ka amfani da 200k ko kuma 300k, profit din zai fi haka. That means kenan ka amfani da 200k zai baka haka, ko in ka amfani da 300k zai baka haka. So wannan lissafin ya rage naka. Wannan kawai bidiyon na kawo shi ne faka sabida Assalamu alaikum, kamar yadda na faɗa muku zan na muku wani update ne na Arbitrage nan faka. So wannan update din na Arbitrage din kawai abin da kake bukata shine kawai ka tabbatar ka yi downloading din cheaper cash, sannan kuma ka tabbatar kana da Binance da kuma bankin da kake amfani da shi, amma kuma Opay ne ko kuma Kuda bank. So wannan Arbitrage ne normal wanda zaka yi shi tsakanin Binance da cheaper cash, just normal cheaper cash da kuma Binance account kamar yadda kuka sani. So update ne wanda na yi discovering din shi yanzu. So shi irin wannan update ne za ku kalla price din yana fluctuating ne, ba lalle ya tsaya steady ba, but amma koda ba yanzu ba, koda zuwa wani lokaci ne hakan zai iya sake faruwa, sannan kuma zaka samu ko kuma me zan ce, zaka samu profit da shi. So let's say bari mu shigo Binance kamar yadda kuke gani, wannan shine Binance din mu. So za mu zo P2P trading. Idan muka zo P2P trading, so let's say za mu yi a wannan Arbitrage din da 100k ne, za mu zo mu sa 100,000. So mu danna alamar mu yi filtering na 100,000. So kamar yadda kuke gani, price din shi a nan 850 ne. So idan aka zo sell kuma za ku kalla price din 852 ne. That means kenan zaka iya ka saye shi a 850, zaka zo ka sayar da shi as 855. Ma'ana kenan ka kula da kyau, 852 zaka saye shi a 850. So kun kalla ai abu ne wanda mutum za a ce it is profitable kenan. Let's say yanzu mutum ya zo ya yi danna buy, ya sa buy 100k, za ba mu 117 USDT. So mu zo mu sa 117.64 USDT. Sai mu, sorry ba minus za mu sa ba, mun samu 174 USDT. Sai mu zo za mu yi selling din shi a 152. Kuma that means kenan muna da riban 22 naira. That means kenan muna da riban 22 naira. Sai mu zo mu yi tun da riban 22 naira ne akan kowane guda ɗaya. That means kenan ga ribar da za mu samu idan mun yi multiplying din shi by 2, sorry it's 117 point nawa ne, 172, sorry 100k, mun samu 100.64. So za mu samu 2 naira ne, so 172 kenan. So that means kenan wannan shine profit da za mu samu a kowane trade guda ɗaya. Kowane trade guda ɗaya kenan idan mun yi amfani da 100k, wannan shine abin da za mu samu. Kuma kar ka manta abu ne da zaka iya yin shi unlimited a cikin 'yan mintuna kuma. So ka kaddara ka yi wannan trade din kamar alal misal a ce ka yi sau 30, wannan shine profit da zaka samu kawai a rana ɗaya. That means kenan idan ka amfani da 100k, to ka kaddara idan ka amfani da 200k ko kuma 300k, profit din zai fi haka. That means kenan ka amfani da 200k zai baka haka, ko in ka amfani da 300k zai baka haka. So wannan lissafin ya rage naka. Wannan kawai bidiyon na kawo shi ne faka sabida zai iya yi yanzu, sannan kuma zuwa anjima zaka ga bai ba. So kuma ya dai na gode sosai kasance da lokaci cikin wannan bidiyo din.